Kakin soji ba a tamface ba, ranges nasu ba hakan ba su. Wai Allah. Yani kwana biyu ba? Wallahi lafiya lau. Na ji labarin kun je wurin mama. Zauwa take nan yanzu nan. Yanzu nan na sauko daga yaki. Sai da an sha fama. An sha fama. Kwana mu uku. Sun je ya labarin da ya yi kwana uku cikin Kwana mu uku yi maka zage kasa 12. cikin kwana uku. Cikin kwana uku mu ne Chad, Niger, Cameroon, Burkina, Mali. Kiya ai kai ashe ka ce mai kasa su waɗanda an ta'addan na kun gazu. Mun kare da su gaba ɗaya. To ya magana huta ne. Wuta ba a magana. Ya ga ma halbi na ake. Halbi na ake. Sai da aka cire halshashi a nan bayana ya kai bokiti uku. Har ta ki bokiti uku. Bokiti uku. Ha an sha wuta. A lalle sun sha wuta. To ya wannan mayan ta'adda waɗanda aka ta gugur mayan Su shekau. cikin ƙasar ko in ce duniya ba. Su shekau. Su fa. Shekau ana kare da shi. Ka kare. Na kare da shekau. Na gama da aiki yake aiki wuta yake wuta. Yan shi na ina ka ba su sha da hannu wani. Na yanzu ma kunya nake shugaban kasar Mali ya kira ni, shugaban kasar Nigeria ya kira ni, shugaban kasar Nigeria ya kira ni, ya ce in kai mai shekau. Ni kuma ba san da zan ba mama. Kai kuma shi na hannun ka aji. Shi na hannuna. Ba a kashe shi ba. Na gama da yaƙi yake yaƙi. Da yaƙi yake yaƙi. Bom aka tullo mun. Bom ina ma kunya ma tashi yake ci a gaba na ko sai ya juya ya tayi. Ka ce ku yi gwagwarmaya. Mun gwagwarmaya mun ƙara da su. Dadi nan Sambisa mun shiga. Dajin Sambisa kun ka shiga. Na gama Dajin Sambisa. da yaƙi yake yaƙi cikin birnin na shiga aka halba ni ko da jinin yaƙi suka. To ka ga mace jinan. Wayo!